shehu min yi tuba ai manna abuwa don girman batulugun ka fidda mu fargaba. Kai ruwan salatuka wanda ya girmi irguwa gun babul fitushi kakan shurafa'u Mustapha sa hali gaba ɗayansu ta'ala kira nake amsa kiran da na yi gare ka a domin muka shufa. Dan girman ta dan isar ta ina so a san da ni na yi gunjin da za a shaida da bargwanta na yi rufa. Masa akwai ina biɗar sitirar so ku samu ni in yi fita da taku komai na yi ban wahalta ba. Barhama garkuwar mu ne ya wani maganin ka yan faida rabi shehu ne ga gabatin wani kana. Na risu na gare ka gwagwa ga Habibu Shehana Tijjani ta sarrafin so daga kai ake tara. Ka dafa iga wanga yaro mai son gwaji ciki shuhara shehu ga magauta ka saka na gagara. Ya makurar kira ga masu kira shehu Abbakari tukur ga Farisi abba ka sa na cicira. Domin sai ya ji kalifa ina so a san da mu kai sitirar tsiraituwar mu ba zai gagare ka ba. Waye juwa ya kai babul arifi na sufi mai sai ta rayuka a cikin hallara muradu ba zan so waninka ba. Ka fishe ni tun azal ya likitan jiki da rushi wallahi shehu ni duk tafiyar da babu kai ciki ba za a ganni ba. Yarai garkuwar jiki gawa bata ambato abba da kai na samu san Barhama ba waninsa ba. Yau mijin tafa idan aka ce mun yi kabbara alƙiblar muga ta sallah ba zan yin ta ba. Barhama garkuwar mu ne ya wani magani ka yan faida rabi shehu ne ga gabatin wani kana. Nai maka sallama ka amsa mini shehu Barhama wa alaikas salamu na amsa maka Faris. Me ka biɗa a yanzu nai maka komai gani yake taskar da shehu ƙaunar wani ga ka akasi. Yau ka ba mu duk abin da ake more rayuwa ka yi tsari da babu kuna gausi na fallasi. Domin sai ya ji wujudu barance nake maka in muka furta sidu Barhama ba ka ki ba mu ba. Je ka a lafiya masoyin Allah da annabi ya manufar zuhure gaibun bata san waninka ba. Ko da ina muradi kai ke wanzar da rayuwa Barhama marhaba bikan mu da kai ba waninka ba. Masu ido da ji sukan gane mafassarin baki shehu da san kani na tashi ba zan so waninka ba. Wanda ya jawo shehu hayya ya jawo Mustapha ni ban ce ya bar hakan ba da himmar sai yayi gaba. Barhama garkuwar mu ne ya wani maganin ka yan faida rabi shehu ne ga gabatin wani kana. Lata ina kamar shehu a duniya ka kai har lahirar masoya Barhama ke rago. Mutanen da can zuwan alkoro ga mun kirai wanda ya so kashi ya huta ya ka hallake ta. Ya sirril guyubu gausil aka bar mujaddadin duka karni muradi ga ka ga waza miyo yabo. Ka bishe mu ko in yas daga kanka mun gama wanda ya barka dan jahannama ba an ki kai shi ba. Ƙaunar ka ta sa na firgice yanayin zautuwa cikin ka akan ce na haukace. Barhama gumba taimaka wa masoya su hallake kar da ka bar mu ba da kai ba jiki zai sakwarkwace. Babu zama ga masu neman gausul bari yati aniya yan uwa batun wani bashi ba gaibu ce. Kuja dubu duniya yau kan shehu ta yi ta kowa so yake ya samu shiga gun ka shugaba. Barhama garkuwar mu ne ya wani maganin ka yan faida rabi shehu ne ga gabatin wani kana. Zaburar nu'un wanzu na ƙara tsokaci tun da muradu wanda dukan ba za ya kai gaci. Yau kana gani da kai muka faro a tun azal domin sai ya dafaki haka da mu tabbaci. Rusa irin mahasadan mu da ke san kawar da mu domin umma hani yar ka fishe mu kullaci. Na ji zuru ba ta ci
da gaskiya na so ka hakikar mutum azal ba akasin hakan a radi ina rantsuwa da kai na taso da sankatin kan na fahimtu wanga sosan da fahimtuwar ta wanza a ni na juwar da kai in yas kullu wahalar mu da daɗin mu na ga kai babu abin da bai ya hannun ka mu sake miƙa kai ayyareri kuran ga dan buɗa shehu da'iman sakon raya sai na raya ba za mu ƙi kai shi ba Barhama garkuwar mu ne ya wani magani ka yan bai na radi shehu ne ga gabatun wani kana ta a duniya na faɗa shehu ya isan zagi ko kwatsan gwamar ku ba zai sa na bar sa ba zagi ko yabo a gumbar hamadu a so yake toki ko yabon ba zai tauya isar muradu ba ka a lafiya matashin tasa ga tushiya kowa asalinsa kai Barhama ba wanin ka ba wanda ya sha giya ashe maye bai yinsa ba tabbatuwa cikin ka ba ta hana kwallaso ka ba sauri kan sanya tintibe mai gibiri mashehu ga ka bazance wanin ka ba alkawari na san ka mun daɗa koyi da majanun dan usmani shehu tijani baran atiku duba abul butuhi da isa sanya zautuwa shehu aliyu alharazimu bai kyale shehu ba wanda ya bar kashi ya kwafsa maganar fahimtuwa ya bar shugaban halitta ban boya haka ba Barhama garkuwar mu ne ya wani maganin ka yan bai na radi shehu ne ga gabatun wani kana Barhama dan gisar khalifa na ka shehu sai ya kai mana sittira ka ba mu muhalli mu warwasa ta girman uban amina da Barhama jarumi al-usmanu kwani shehu kace je ka fallas na makafin hakan ka mun haka dan shehu abubakar dan antinsa shehu ba mu riga mu tittisa ya mai kyau haɗi da wanka haskensa zai da dubar Barhama ka sani ba za mu butulce gare ka ba kan na tsaya na gaida faɗi mawajib gare ni ne sakon ya haramta ban yi ziyarci umma ba na batuli damuwar raina na ta hauhawa ki muni maganin ta dan ke bata gagare ki ba Salmanin ki Farisin ki